Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Mairata ta Herbal Medicine Center tana so ta yi bayani akan abin da ya shafi ulcer. So jama'a ya kamata mu sani cewa duk maganin da za a baka a duniya na kowane irin magani da ya shafi ulcer tana buƙatar kiyayewa ba wai shan magani kaɗai ba. A yawanci cututtuka ma duk haka suke. So amma dai muhallin shahid yau muna magana ne akan ulcer. To ita ulcer da ake ganin ta ba ɗaya ba ce, ba biyu ba ce, ba uku ba ce. Amma za su ce kala biyu ce, akwai gastric ulcer, akwai duodenal ulcer. To bayan nan akwai ulcer, akwai food ulcer, akwai mouth ulcer. Akwai ulcer da take fitowa cikin baki can wajen leɓe, ƙasan leɓe ko makamancinsa. Za ka ga lokacin da ka sha abu mai zafi ko abu mai yaji za ka ji bakinka yana zafi. To shi ma wannan ulcer ce ta baki. Akwai ulcer ta cikin ciki wacce take uwar hanji, wadda take wajen large intestine ɗinka, ma'ana hanjinka babba. To ita ma wannan ulcer ce ta daban. Akwai wacce take nan ƙirji, wacce ita ma lokacin da ka ci abinci mai zafi ko mai yaji ko wani abu soyayye, so za ka ji wannan abun shi ma yana ƙirjinka yana zafi. Sannan akwai foot ulcer, ma'ana ulcer wacce ta tafin ƙafa. Za ka ga tafin ƙafar mutum can ya ɗan yi wani rami, ya yi ciwo fari haka sol, kai ta magani bai warke ba, shi ma wannan ulcer ce. To mene ne ya kamata mai ulcer ya kiyaye? Shi mai ulcer ya kamata duk wani abu mai tsami kada ya sha shi kuma kada ya ci. Sannan duk wani abu mai gas, kama abin da ya shafi mineral bai kamata ya sha ba. Sannan mai ulcer yana da kyau ya kiyaye cin abinci soyayye, shi ma ya kiyaye. Sannan mai ulcer yana da kyau ya kula wajen shan abubuwan da suka zafi masu zafi kamar shayi mai zafi ko abinci mai zafi. So in sha Allahu in ya rage ko kuma ya daina ko kuma ya daina cin yaji, shi ma haka in sha Allahu zai samu waraka. To ga masu neman magani kuma muna da magani ga shi kamar yadda kuke gani, wannan wanda mun yi mashi laƙabi da normal ulcer, wai ba sauran ulcer. In sha Allah wanda ya yi amfani da gora 3 ko 2 in sha Allahu zai samu waraka. Duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya aiko muku da maganinmu a sauƙaƙe. Kamar yadda kuke gani muna zaune a cikin ofis namu. In sha Allahu Allah ne yake ba da waraka kuma muna ba da garanti akan maganinmu. So ko da kuna shan magani ku kiyaye wannan dokoki, in sha Allahu Allah zai kuɓutar da ku daga sharrin ulcer. Allah ba mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.